Yusuf Boy. Wancan daga ganin sa ya san sirrin dajin nan. Bari in je in tambaye sa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa barka dai malam. Barka. Yawwa ni dai da farko dai sunana Yusuf Boy. Sannan na taho daga garin Kwanar Ɗangora ne zuwa wannan daji domin neman wani sirri. To tun safe nake yawo a dajin nan na rasa. In zauna nan na rasa shi. To shi yasa na ganka daga ganinka ka san sirrin dajin nan. Yasa nake so ka bani shawara ya za in same shi. Saboda idan na samu wannan maganin ko kuma in ce sirrin nan, kaga su Dangote, su Buwa, su Ɗantata, su Mariya Sunusi, su Mangal, duk sai dai su biyo ni a baya. Anya kai ma ba neman maganin nan ka zo ba, dan na ganka kai ma wuji da ina. Wallahi bari in gaya ma malam, idan aka samu abun nan wallahi baka isa ka tafi da shi ba, ni zan tafi da shi. Saboda na fi ka shan wahala. Ya kuma kake dariya? Kai amma kai mahaukaci ne. To bara ka jan gaya maka. Na ga kanka yana ɗan rawa, ka samu matsalar kwakwalwa, mahaukaci ne kai tubuka. Dangote, Buwa, Mangal da sauran masu kuɗi waɗanda ka zo ka lissafo sun fi ƙarfin ka, tunanin hankalinka sun yi gaba, kana bayan su kana bin su. Wani malami ya gaya maka ko wani bokan ka ya ce ka to wannan za ka samu, shi uban me yasa bai zo ba? Tunda shi boka ne. Ai bawan Allah, ai samun sirrin ne ka gane yana da wahala, ba kowa ne zai iya ba, saboda duk garin mu ba wanda ni ne namiji kai, duk samarin garin mu tsoro na ake ji. Shi yasa aka yadda aka bani wannan sirri, aka ce in na dawo kai dalla sharaf. Garin ku ba wanda ya kai ka hauka dai su kai suka duba zubin mahaukata waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Kai ran nan ma ai kuma gaskiya ne, ka nan dai wallahi mahaukaci ne. Ni ne mahaukacin? Kaga malam, ni fa wallahi na fara zargin ka. In ma ka san ka samu sirrin nan ne kake so ka yanke min gwiwa, ka sare min gwiwa, wallahi baka isa ba. Kakka da kai ne da wani, idan ka san ma ka tsinci sirrin nan gwara ka bani, dan ni sai na fi Dangote kuɗi, sai na fi kai hatta ba ma kuɗi ba, ɗaukaka ma, sai na harkar fina-finai ma, sai na fi su Zango, sai na fi su Ali Nuhu. Dan haka baka isa ka rike wannan sirrin ba, wallahi baka isa ba. Na gano ka malam, na gano ka. La, ashe mafarki ne. Gaskiya Dangote, Ɗantata, Buwa, Mariya Sunusi, Ali Nuhu, Zango, lallai ɗaukaka ku daga Allah take. Ba wanda ya isa a ce wai za a bashi wani sihiri domin ya kamo ku, kawai ku bayar ku daga Allah take. Ka yanke min gwiwa, ka sare min gwiwa, wallahi baka isa ba. Allah malam ka kawo wallahi baka haska. Malam ya je? A malam zai yanzu malam dai wallahi ka same shi, wallahi ka same shi. Mu je da ka juya ta. Action. Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Yusuf Boy TV. Mun gode.